Ɗaliban makarantar allo, ku biyo mu domin mu koyi wani abu. Assalamu alaikum warahmatullah. Na yi wa AI tambaya cewa taya ni neman ƙira'a karatun Alƙur'ani wacce za ta dace da muryata da zan iya kwaikwayo domin karatun Ƙur'ani. To, ga tambayar da na yi wa AI, ku biyo mu domin mu ga amsar da zai bada. Yawwa, AI ya ce na tura mishi da sample na audio na muryata domin ya gane tantance wace murya ce za ta iya dacewa da tawa domin na kwaikwayi wannan karatun a salon yin karatuna na Alƙur'ani. Yawwa, ga shi nan na tura ma AI ga kalar amsoshi nan da yake bani, ya bani zaɓi na ƙira'a da zan iya kwaikwayo. Za ku iya karanta duka reply ɗin da AI ya min a nan gurin domin ku samu ƙarin bayani. Saboda lokaci ba zan iya karanto mana su ba. Ga shi nan dai ya bani Sa'ad Al-Ghamidi, ya bani sautin karatun Rashid Al-Absi. Ga shi nan dai ga Idris Abubakar shi ma ya ƙara bani a zaɓin da zan iya ɗauka. Yawwa, kamar yadda kuke gani ga tambaya nan na yi wa AI kuma ya bani ansa. Ku sani cewa za ku yi wa AI kowace tambaya, wala ta addini wala ta boko, AI zai ba ku amsa. Abin da ya kamata mu sani shine yadda za mu yi AI wannan tambayar. Saboda yanzu za ka yi tambayar AI wannan tambayar ka ƙara maimaita masa irinta a wani sabon chat. Amsar da zai baka za ta bambanta da wadda ya baka a farko. Kamar kullum ina neman alfarmarku da ku yi following ɗina, ku yi liking wannan bidiyon, ku yi sharing. Na gode.